ranar 10 ga watan Fabrairun da ya gabata. Goma. A jiya ne dai 'yan ta'addan suka wallafa hotuna da ma bidiyo na yadda suka yi kisan sojojin, lamarin da ya harzika 'yan Nijar da dama da suka fara kirayen ɗaukar matakan fansa. Wakilinmu a Yamai Gazali Abdu Tasawa ya aiko mana da ƙarin bayani. A cikin wasu hotuna ne da kuma bidiyo waɗanda 'yan ta'addan suka wallafa a saman shafukan su na farfaganda suka nuna garawakin wasu sojojin ƙasar Nijar da suka halaka a filin daga da kuma waɗansu sojojin guda 10 da aka kama da ransu a arangabar ƙauyen na Intagamai kafin daga bisani 'yan ta'addan su nuno su inda suke yi masa kisan gilla da ma kuma motoci da tal makaman da suka kama. Tuni dai waɗannan hotuna da bidiyo da 'yan ta'addan suka wallafa suka fusata 'yan Nijar da dama. Sai dai Malam Nasiru Saidu na ƙungiyar muryar talaka ya ce wannan ba zai sa sojojin Nijar da ma sauran al'umma ba su yi ƙasa a gwiwa wajen ci gaba da yakar 'yan ta'addan. Dukkan 'yan Nijar sun yi baƙin cikin wannan al'amarin, sun yi Allah wadai da shi. Amma duk da abin da 'yan ta'adda suke, su tabbatar da cewa mu da 'ya'yanmu da ƙannanmu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wurin shiga aikin soji na ceton ƙasanmu. Ko gobe za a ɗauki 'yan Nijar a cikin soja, sun tabbatar da za su je hagen daga kuma za su je hagen daga domin a fatattaka su har lokacin da muka ƙare da su duka gaba ɗaya. Amma waɗansu 'yan Nijar na ganin ta la'akari da barnar da 'yan ta'adda ke ci gaba da yi wa ƙasashen Nijar, Burkina Faso da Mali a makonnin baya-bayan nan. Lokaci ya yi da ya kamata waɗannan ƙasashe su manta da saɓanin da ke akwai tsakaninsu su haɗa kai domin tunkarar matsalar. Malam Masa'udu Abdu, wani mai sharhi kan harkokin yau da kullum a Nijar, na daga cikin masu irin wannan tunani. Wannan shugabanni na ƙasashe uku, President Bazoum da wancan Traore na Burkina da wancan na Mali Goita, sanya ga kansu da wannan turawan kowa yana nasa azanda. Ya kamata su gane da haka nan wurin kar su kai su ci gaba da wannan kiyayya ta babu gaira babu dalili ana kashe musu yaya. Abinda zai maganin wannan matsala haɗin kai na tsakaninsu. Su zamuna su faɗa ma juna gaskiya a wuce wurin Allah so su ɗarma da mara yaƙi da wannan ta'addanci su uku. Shi ko Malam Alkasan Abdulrahman mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar kiraye ga gwamnati da ta gaggauta ɗaukar matakin hana yaduwar irin waɗannan hotuna da bidiyoyi na farfaganda 'yan ta'adda a yanayin yaƙi a ƙasar ta Nijar. Majikin da suka wallafa abu ne na ɓacin rai kuma mai razanarsuwa. Gurin da suke hange cikin irin wannan su kawo rudani cikin ƙasa da rashin fahimtar juna tsakanin hukumomi na siyasa da talaka ko kuma ma da jami'an tsaro. Saboda shi yasa wallafawa ko yaɗa wannan majigan zai kasance kamar farfaganda ce ake musu. Ana yada abubuwan da suke so kuma ana cusa bakin ciki da damuwa ga al'umma, ga jami'an tsaro da su ma hukumomi na ƙasa. To shine ya kamata mutane su kiyaye, kuma ita gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki na kare ƙasar ta da shigowa irin wannan majigan, saboda wannan abubuwa ne wanda ya kamata gaskiya ya kamata hukuma ta yi aiki a kai. A ranar 10 ga watan Fabrairu da ya gabata ne dai 'yan ta'addan suka kai wani harin kwanton bauna ga wani ayarin motoci 10 na sojin Nijar a ƙauyen na Intagamai na jihar Talabiri, inda nan take suka halaka 17, wasu 13 suka bata. Kafin a yanzu ta tabbata cewa suna a hannun 'yan ta'addan ne kuma sun halaka su da ƙarshe. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.